alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da zuwa wannan channel din mai albarka, wato Idris Modest. A yau insha Allah zan yi cikakken bayani akan yanda ake yanka riga mai hannun fili. Yanda ake yanka riga a sa mata hannun fili, wasu na ce mata hannun raba. So idan za a yanka riga a sa mata hannun fili, duk da yake a bidiyon da na yi a baya na yi cikakken bayani yanda ake yanka riga mai breast cup. So yanda zan fitar da rigan, na fitar da rigan sai in yanka mata hannun fili ɗin ku gani. Abinda zan yi na farko a lokacin da na zo fitar da riga, zan fara auna tsawon half-length ɗin rigan da nake so ya zama. So half-length ɗin da nake so rigan ya zama, yanda zan fitar da inci 19 yanzu. Amma half-length ɗin da nake son rigan ya kasance shi ne inci 17. So na tashi zan yanke inci 19. Ga inci 19 na yanke. Da na zo na yanzu, sai in zo gurin shoulder. In na zo shoulder, zan auna inci 6. In na auna inci 6, zan yi marking. So a daidai inci 6 nan zan ɗan sauko da inci 1, sai in shaida. In na sauko da inci 1, sai in shaida a gurin. So sai in ja da ruler in haɗe. So daga daidai gurin inci 6 nan, zan auna in sauko da kamar inci 10. Wannan inci 10 shine bust ɗina, bust point ɗina. Daga nan sai in zo under bust inci 14. So sai in zo half length ɗina, half length kuma gashi inci 17. Ga layukan nan bayan ja su. Ga half length. So tsakanin bust point da bust, tsakanin under bust da bust line ɗina inci 4 ne. To sai in zo sama shi ma in auna inci 4, shi ne a matsayin upper bust ɗina. So yanzu sai in zo daidai kan bust line ɗina. Idan na zo kan bust line ɗina, zan auna inci 4.5. Nipple to nipple ɗina inci 8 ne. To inci 8 an raba shi gida 2, zai ba mu inci 4. To saboda allowance na ɗinki, sai in sa 4.5. Ga ina makin 4.5. In na yi makin 4.5, sai in zo kan shi kuma under bust, sai in yi makin inci 4. Kun ga na rage, zan rage rabin inci daga abin da na sa a bust. Sai in zo shi ma kan half length ɗina, shi ma sai in sa inci 4. So wannan layukan shi ne zan haɗe su. In haɗa wannan, sannan sai in zo in haɗe wannan. So sannan sai in so yanzu abinda zan yi na gaba shi ne zan zo kan under bust, sai in auna inci 2. Sai in zo kan half length shi ma sai in auna inci 2. Amma ba zan auna a kan bust ɗina ba. Sai in zo kan upper bust, sai shi ma auna inci 2. So wa'innan layukan da na auna in zan haɗe su. Sai nan in haɗe shi da bust. Sai nan sai in haɗe shi. Kun ga me na yi. To wannan da na zo, abinda na yi kawai sai in zarce shi haka, zan bayi shef a nan. So da na zo yanzu zan fitar da shef ɗina na breast cup. So abinda zan yi yanzu shi ne zan zo daga daidai nan kawai sai in ba breast cup ɗina shef kawai. In bayi shef ɗin da nake buƙata. So advisable, in baka san ta yadda za ka fara ba da shef ɗin ba, za ka iya auna kamar inci 1 da sama daga wanda ba, sai ka ɗan auna inci 1 sai ka yi makin. Sai zama shan wannan ɗinka suma daga gurin. Kun ga layin?
So in the same do say in Yankee. Allah idan har yanzu ba ku subscribing a channel din mu ba. So in same do say in Yankee. Sai yanzu shape din da na zana. So kun ga shape din da na zana. So yanzu abu na gaba da zan yi shine kawai sai yanzu in ji wannan sai ta wannan layukan. Na seta wa'innan layukan sai yanzu sai in auna tsawon shoulder dina. Tsawon shoulder na 14 ne, 14. Don 14 an raba gida biyu zai ba mu 14 an raba gida biyu zai ba mu 7. Sai a ƙara rabin inci na allowance dinki. So daga nan za mu auna inci 7 zuwa ƙasa. Nan kuma shine zai zama armhole din mu kenan. So daga nan sai mu zo mu dau measurement din mu. Gurin armhole din mu za mu ba shi dan kofa kan. So ba zai zama straight ba. So anan kuma sai mu zo kan post. An mun zo kan boss na mu auna me boss din da muke da shi. Boss din da muke da shi 38 ne. 38 na raba gida 4 zai ba mu inci 9.5. To 9.5 sai mu kara inci 2 na allowance din dinki. Zai ba mu 11.5. Sai mu makin 11.5. Sai mu zo kan waist din mu. Shi kuma a waist din mu inci 34 ne. 34 an raba shi gida 4 zai ba mu 8.5. 8.5 an kara inci 2 na allowance dinki zai ba mu 10.5. Sai mu sa 10.5. Sai mu haɗe zuwa ƙasa. So shikenan kun ga gaban riga na fitar. Yanzu sai bayan riga. Idan zan fitar da bayan riga zan iya fitar da shi daki-daki. Yanzu zan ɗauko wannan tsakiya na gaba sai in ɗaura shi hannu. In ɗaura shi hannun sai in bar inci 2 na allowance ɗin sa zip. Na bar inci 2 na allowance ɗin sa zip sai in cire. Inci 2 zip allowance. So shi kenan tsakiya na gaba da tsakiya na baya. Shi ma wannan shi ne kawai za mu ɗaura a kan katamfanmu sai mu seta sai mu cire gefe na baya. Kamar mun cire gefe na baya sai mu yanke gurin breast cup ɗin a cikin na bayan. Yanzu za mu shimfiɗa haka sai mu cire gefe na baya a jikin atamfanmu. So shikenan mun gama yanka saman riga. Sai rafin ƙasa da za mu cire wannan plate ɗin ƙasa. Sai mu cire rafin ƙasa. So tsawon rigan da nake so ya kasance na sa rigan ta kasance tsawo 25. So a can already na riga na ci hamlet ɗina inci 10.17 ne. Saboda haka nan a
abin da zan shirya ne shine inci saurafa na zai zama inci 8 kenan dan inci 17 nan zai zama inci 8 shine zai bani inci 25 to amma zan kara sewing allowance a kai ga kap sarrafa na riga yanzu sai hannun da na ce zan cire muku na fili so a lokacin da mu yanka hannun fili inda zan yanka wannan ba babba bane karamin hannu ne na fili zami so yanzu abinda zan yi shine zan auna inci nawa ne a nan misali zan auna inci nawa ne sai in lankwasa yadin haka ina lankwasa yadin haka dan wani fadin nan nawa ne fadin nan 11.5 so nan ma sai in auna 11.5 ina auna 11.5 ta haka sai in yanke kun gani kun gani haka sai ninka shi haka hannunka shi haka sai hannunka haka ya danganta da fadin ko kuma ke kawon hannun da nake so in na ninka haka sai mun kara ninka shi haka so da mun ninka shi haka za mu auna tsawon inci 11.5 nan ma sai mu sa 11.5 nan ma sai mu zagaya kamar haka so daga nan za mu yanke so bayan mun yanke haka za mu ji haka da plate din mu kun ga plate din da muke da shi so mafi yawan tailori ne sun zo fitar da plate irin wannan sai ga sun ninka haka sai su yanka a nan sai su sa a cikin hannu wanda hakan yana sa hannun ba zai zauna da kyau ba sai kasan sai to ya zo ba sai abinda ake bukata shi ne a nan idan ka zo ka ninka haka za ka fitar da za ka yi shirin ga tsakiyan fili ninka ga tsakiyan to a tsakiyan za ka zo ka yi haka kun gane ku sai sai ya zama cewa a nan ne za ka fitar da hannun a nan sai ka fitar da hannunka a nan kun gane me yake nufi so domin yin jin sauƙin hakan za ka iya ɗauko gefen rigan da ka yanka idan ka ɗauko gefen rigan da ka yanka gurin armhole ɗin sai ka haka ya ɗauko shi sai ka yi haka to ka kamanta gurin yankewa in ka zo yankewa ɗin ka kamanta daman ka bar allowance na ɗinki to za ka auna har da shi kun gani sai ku cire haka to shikenan an gama kun ga an ga yanda hannun fili yake ko kun gani yanda yake idan an sa kun gani kun sa shi kun ga yadda zai zama a jiki so abinda da muke so za muku gane a hannun fili shi ne idan an zo kada ku cira ku cire hannu a tsakiya ni ma kin ɗin tsakiyan sannan ku zo nan ku sa gurin armpit ɗinku sai ku cire hannun kuna cirewa kuka sa za ku ga hannun kun gani kuma yadda ya bada fashion ɗin da ake buƙata ko da Allah wanda ba su mana subscribe ba idan sun zo channel ɗin namu da Allah su taimaka su subscribe
akwai bidiyoyin da za mu ƙara saki nan gaba. Idan mun saki za ku samu damar ganin su, insha Allah.